Daga Dodon Waka. Gazawa ne ko rashin iyawa ne, ni a tarihi ba taɓa jin irin wannan ba. Mai gazawa ne ko rashin iyawa ne, ni a tarihi ban taɓa jin irin wannan ba. Suna ta hawaye nai na zuci abokanai na yi tsuntsaye ba su jina sun zama sai ka ce baye shi wanda an karfe a ƙasa dole za ya zagwanye su toshe kunnensu a kudurinsu sai mun janye suna a can sama ina a ƙas ba zan fasa ba. Ba zan ci amanar gidan gayan zauna ba kuma ba za da bane idan an ci in kyale ba inda zan je mawaki ake kira na babba kuma fasihi na kirkira ga yaro babba yan gidanmu sun ce da ni ake yin kwamba to idan haka ne kuwa ina yi za ku karba. Bukatar reno sannan a ba mu kulawa wacce za ta yi daidai da tarbiyya ta kulawa shi uba shi ne kimshikin gida ɗaya bawa dole zai sa ko ya hana ta yo zaunawa da hukuncinsa muke yin rayuwa da daɗewa inda koya mun da sakaci reni ba za mu ki mai ba. Ko akwai yarda mu da shi da ya tantance a cikinmu wa'yansu dole zai bambance ba a yin jam'u a ce gaba ɗaya mun dace za a samu bara gurbi dole ne a takaice za a samu na kwarai abin yabo da kwatance duka hakkin mai yana a kan shi bai sauke ba. Wajen tsaro mun gamsu ya leka ɗakin ɗiyansa don haƙƙinsu wanda bai ci ya kwanta ba da bi abinci ka ba su in ka kyale su haka akai coka kan haƙƙinsu to bare a kashe waɗansu ka bin haƙƙinsu ga su cikin ɗaki na ka kuma kai ne baba. Rashin iyawa ne ni a tarihi ban taɓa jin irin wannan ba.